soyayya na lote ke ko aranki ko kula ko fuskata sam ba walwala domin so na shi da kauna suka sani maula kanai da idanuwana wani babu kwalla daure karagar so ne mazauni yau dai na zo na koko so nake bara burin raina ke amince yanzu ba jira dan Allah karkice min na makara ki duban kadarar so akwai takura in aga ce min na barki san tunzura ko bacci in na kwanta ke nake gani koyaushe in na zauna ke zantina har sunan ke kirana domin so kana ke kwankan kana ta kauna ke aje gona shi kuma so ruwan zuma ne kar ki hana soyayya ta wadaure maza adana dokin so ke azali ke ban mazauni ke na bida kuma ke nake so na yi shiri na shiga halin ka na kayi ke nazari karki biye wasu ga magauta musu ke hari bana so su saka mu cikin haɗari wuri na su kawai mazamto cikin garari ne zanen so in zan hau ke ce ma'auni labaran so zan karanta ke ban waraka bana san kalmar da zace ban faraka domin zuciya na bugawa tamkar haka duk masarar na ta zama gari ta shanika shiga gari iska ta kansa yaba mai shika duk yanayin ɗaya ne da hanta yanayin jini ne jiran so duk hakanki mai kyan sufa ta hadari malkiya ake yi ta sassafa duka jikina yayi sanyi babatun zufa babban so mana ɗauki ɗauko kuma kin rufa idan so an raka ki mai kyan tufa ƙauna ta wa daure na bar razani wani sashen zuciya